يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وقتل لنا على مدى يا واسع الحرم كلهم. يا سيدي idona yana so ya ganka, ka yarda da ni na je ziyara gidanka. Ita buri na zuciya idanuwa kuka, ta yaya za a yi har idaniya na su ganka, ka aminta da baituka na zogunka, ya magoballa annabi mai garin Makka. Kullum ka san ka a zuciya amma san da zafi, ido ne ya ja ka danganin ya masa zurfi, na rashin ganin ka Mahamudu sanyi na nazifi, a yayin hijabi na ganka mai koren mayafi. Ahlin nubuwa gare ku na jiyo, har in kun yi kirana da sauri zan jiyo, zahiri yana ƙaunar baɗini yana oyoyo, ranar da zani gidanku tirare ni zan sanyo. Kaɗai ta ruhi da zuciya ruhin na Madina, idan aka ce mun soyayya rauda zan nuna, na ganna a fadar abba ga faɗi manana, in takaice muku lissafi idan ya fi aljanna. Ka kalle da majazubi ga gaskiyan nufina, ina ma wayo ina ma na nuna, ranar da zan yi farin ciki na ganni Madina, ranar da zan masa sallama da buri na ƙauna. Assalamu alaika ya farkon harafi na farko Muhammadu. Assalamu alaika ya lazumin dare har da rana Muhammadu. Nurul huda ya Rasulillah, nurul shafa ya Rasulillah, ya Rasulullah Muhammadu, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Assalamu alaika Abba ga Fatima Zara.